ka siya duniya. To shine tambayar da nake so da ban gane ba shine duniyan nan da ka siya to ka ba kuɗin. Duniyan nan da na siya daman su janar baba Buhari ne suka ce za su daman ya ce za su siya mun kuma na siya mun suka siya mun na ba su kuɗin suka bani certificate ɗina na je na ajiye shi a gida. Yanzu an sai da duniya. An sai Ina da dama majalisar ɗinkin duniya. Shugaban Adam ai da haɗuwa suka siya. To yanzu kuma na ta an ce ka sai Kano. Ai magana ai wannan kawai dai kawai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Sunana Abdul ko zan iya sanin cikin suna. Sunana Alhaji AA Rufa'i Bilget. Kai dan wani gari? Ni? Ni dai inda dai aka haife ka dan kawai dai. Ni dai gaskiya ni dai a Kano na sanni amma ban san a inda nake ba. Amma dai yanzu kai dan garin Kano. Shekara ka nawa? Shekara ta 43 da 'yan watanni. Jan tambayoyi zan maka. Na ga bidiyoyi yadda har aka sai ka sai duniya. Ka sai duniya. To shine tambayar da nake so da ban gane ba shi duniyan nan da ka siya to ka ba kuɗin. Duniyan nan da na siya daman su janar baba Buhari ne suka ce za su ya ce za su siya mun kuma na siya mun suka siya mun na ba su kuɗin suka bani certificate ɗina na je na ajiye shi a gida. Yanzu an sai da duniya. An sai da duniya. Ina dama majalisar ɗinkin duniya. Shugaban Adam ai da haɗuwa suka siya. To yanzu kuma na ta an ce ka sai Kano. Ai magana ai wannan kawai dai kawai dan dai a zauna lafiya ne. Da shi kowa ya tashi. A'a ba haka bane ba. Dan dai ka a zauna ana tashin tashina ne kawai nake ba su kuɗi. Ko kake ba su? To nawa ka sai Sokoto ko ka sai? Yanzu mun gama cinikin ma yanzu ya ce wai na samu kuɗin a asalin akawun ɗinsa baba kinibin dan yanzu ma ina ji ko yanzu ko da safe zan tura mai kuɗin tunda da kuɗin a akawun ɗina daman dala ya ce yana so kuma yanzu da kuɗin a akawun ɗina na waya kawai tafa zan yi na tura mai da kuɗin. Nawa ne kuɗin? Gaba ɗaya abin da dai muka yi ciniki da kaliyan na da kaliyan da ka wara shashiliyan sai nawa siriliyan biliyan 800 kuma zan tura mai ta akawun din sai budurwa ba kana da ita ko ba ka da ita? Ba ka To yanzu maganar soyayya ba ta gefe kenan. Akwai wata ta ce min tana son kai, ban san ya za ku yi ba. Agogon hannunta ta ce min tana so mata gan shi da tsada. Sunan matar wata ta tara Asma'u. Asma'u Abdullahi Wakili. To ta ce tana son. Ban sani ba ko kai take so kuma kudin ta. Ya ake ciki? Sannan kuma kai za ka bincika ka ba ni bincika bangaren ka san ta inda ta gama su ya ce ya ake ciki. To shi wannan agogon na ninka nawa ka siye shi? Wannan agogon na daga Abuja aka kawo shi. Ba kamar san nawa ka siye ikon Allah. To yanzu bangaren kuma yanzu na ji an ce kuma yanzu kaga ina so ka fitar mun ka zaɓa mun wuri ba guda ɗaya yanzu da Instagram da TikTok wanne ka fi so? Aga Instagram da TikTok da Facebook da Twitter. Kaga sabon shafin nan ma magazu gaba ya san min da shi. Abin da ya san min da shi ina ji ko awaliyan 500 ya san min da shi magazu gabai duk shafukan nan magazu gabai ne ya san min da shi. Yanzu ma ya sake min tallan wani sabon shafin kawai na dakatar da shi na ga gudun na ga yadda za a yi wannan. TikTok kuma nawa ka sai ta? Ina ji TikTok abin da na sai shi ko shekara 3 ne abin da na sai shi kwantara tiriliyon wajen biliyan wajen 800 na sai TikTok. Ine yunwa nake. Facebook shi kuma abin da na
haɗuwa kuke da su ko kuma waya kuke da waya su din muke yi da su ina gida. da shi manzo gaba Duk kowanne da abin wa'anda muke harka da su kawai waya muke da to su. yanzu yan kanu wanda suke irin fina-finai su kuma za ka yi Ai kawai duk suna wannan dan ina ji Dr. Rabiu Musa Kwankwasa da sallan nan ma sai da yasa na ba su kuɗi abinda na Dr. Rabiu Musa Kwankwasa yasa na ba su tiriliyan 10,000 Dr. Rabiu Musa Kwankwasa yasa na ba su kuma wa ka na ba alidu ka ba ko a'a Dr. Rabiu Musa Kwankwasa na ba kuma a yau ma sai da na aiko musu abu ya kai ya ba su kuɗi. ka ba shi ba shi yan kanu to Ka san ai musu abu na san musu ba ai na san shi ai musu abu fa musu ba biye ɗinka ko wanda yake kula ma da bangaren harkokin kuɗaɗen ka musu abu fa na sanyarwa okay ne lo na gane shi me sai da rumuka na shi na ba ya je ya kai wa ka za ce su yaran nan masu yake na kowa duk yaran ka an ba su kuɗi su raba. My name is Motherfucker. su An ba ba mu sadiq ma su koriya su duk ma ana babba su gaskiya ne tun kuma wani irin kyauta za ka yi mana mu a matsayin mu na irin yara wanda muka fara kasuwa kuma ina so ka gaya motoci ka guda nawa ne gaskiya ina da motoci dan ni motoci na ina da mota sama da ƙwaya 1,000 yanzu haka dan ko yau jiya ma ƙwaya wajen 10 na siya yau na siya ƙwaya 2 yau wadda na siya GLK ce ta naira biliyan 1 sai wata Corolla ita kuma na siya miliyan 500 su ne na siya yanzu su yau. kake dan Yau ma aka si wa'annan yau din to nan. kuma yanzu ya kai da kwari Kwari ma ina yanzu daga kwarin ma nake. to ya kai da su Ina yanzu daga kwarin nake. bam santa fa Farm center ai ba na zuwa sai dai kawai ai waya da su. to su an siyan da su ko ba a siyan su Din na siya Duk ka zazzage, ka ce su- kamfanin waya fani to nake yanzu ya za kai. ka yi da kamfanin Anas Magu Hmm? Anas Magu mai customize Anas? Anas Magu ya za ka yi da shi yana ba da wani kyaututtuka ne ban sani ba ko ya taɓa kawo maka Bai taɓa kawo min ba wallahi kuma ya kamata ya kama gaskiya ne. saboda ku masu kuɗi dole a ringa min kula da biyayya Ai ka san abin da ya sa Eh, shi ai daman ai alheri yana da daɗi. eh, Daman Ubangiji ya faɗa a cikin Ƙur'ani ya ce bismillahir rahmanir hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Ka kyautata mai kyautata maka. gaskiya to yanzu kai Anas Magu kalubale in ba haka ba kuma za a hana shi sai da waya Ba haka bane ba. eh A za a hana mutum cin abincinsa. Ai duk bakin da Allah ya tsaga ai zai ba shi abin da zai ci. haka ne Ba wanda ya isa ya hana Allah abin da Allah zai. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Ƙur'ani ya ce ta ate amrul lahi fala ta'dilu. Nazartar da al'amura na ku yi aiki da shi. Sannan wata aya Allah cewa yayi a can wata aya kuma Allah ya ce wata hakkumu bainan nasu bil adal ku yi hukunci a tsakankanin mutane da adalci in ka ce za ka hana mutum abin da Allah ya yi kuma ai ka kafirta kamar wata aya Allah ya ce faman lam yakun bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun din me karyata aya Allah kafiri ne wata aya ma Allah cewa ya faman lam yakun bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun me karyata aya Allah fasiki ne wata aya Allah cewa ya faman lam yakun bima anzalallahu fa ulaika humul aadun me karyata aya Allah aduyi wannan haka yake to yanzu a maganar soyayyar nan ya za a yi soyayyar ko kana za a yi mata magana ko ya kuma fara ce ba ta bleaching ka san na san ba ta bleaching ma ba ta shafa a waliyan nawa za a ba ta je ta gyara ciki sunanta Asma'u Abdullahi Wakili Asmi sunanta jaruma ce a masana'antar shirya fina-finai ba fagen yan tashe ba ya ake ciki ko dai kawai mu je mu ganta in ta yi wa ko na mu tsaku ga Allah zaba mana mafi alheri ba za a yi za ka ai zaɓin Allah ake so ai na san kai kusan ka san ai ka bar wa Allah zaɓin ka zaɓi kakkace za ka yi da kanka to yanzu ka bar yanzu ita din ai ta ce ta ganga tana so ne saboda irin kuɗaɗen da kake rabarwa so ake family su bunka saboda kai ai na bar wa Allah zaɓi ka bar wa Allah zaɓi kakkace za ka yi komai da kanka da abin da Allah ya zarta kawai shi ne
yanzu muka ce za ta zo zance wurin ka za ka yi in Allah ya bani iko, ka san yin numfashi ma sai Allah ya amma za a ce mata ta zo ko gobe ne? Allah ya bani iko. A ce mata ta zo? Mana to in Allah ya bata iko ba shi kenan ba? Ta zo din ce. Shi kenan, yanzu mun gode da wannan ziyarar da kai mana. Kuma ana gaggaita ka wurare da yawa, akwai manyan mutane da suke gayyata, ka san ku masu kuɗi. Kuma yanzu me sharaɗin ka idan mutum zai zo wurin ka? Ni kawai sharaɗi na mutum? Kawai sharaɗi na mutum inda yana bin Allah ni kuma zan saurare shi na hira da shi. In dai mutum baya bin Ubangiji ni ba zan saurare shi ba. In dai mutum dan Allah ya ce wa adi'ullah wa adi'ur rasul, ka bi Allah ka bi annabi. In mutum baya bin Allah ni ba zan yi harka da shi ba. Wanda yake neman shi yana bin Allah. Mun gode malam da ya rufa, muna godiya. Allah ƙara asiri. Za a kama